wani duka da fasa ce yana fasanci suka ce a kaji aka ji aka rusa ɗakinsa suka kamo shi suka kawo shi wurin sarki aka ce yaya wannan kawo ta ce ciki wannan kai ne ɗanka ne to a lokacin nan sai ce musu a kawo yaron ya tashi ya raka guda biyu zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kama wannan jariri a wata ruwa aka ce ya sanya hannunsa a cikin cibiyar yaron nan ga yaro a cikin zanen goyo ya ce ya kai wannan yaron wane ne mahaifinka to wannan yaro kawai sai ce ai mahaifina wani ne yana da makiyayi ya faɗe shi wanda sananne ne a garkuwa ya san shi wato Allah ku fitar da shi duk da bayan Allah ya shiga cikin kunci shirin ya Allah subhanahu wa ta'ala zai fitar da su to shi ma haka aka yi amma Allah ya fitar da shi amma dan nuna mana cewa kuma addu'ar mahaifiyarsa ta hau kansa a dalilin wannan wato sabo ko ba za a ce sabo ba zuka sallah ce yake yi amma kuma kaga saboda ita ta fusata ta yi wannan addu'a kuma addu'ar nan kenan wato ta hau kansa to kaga kenan ya kamata kenan wato ta kiyaye dangane da wannan kuma hadisi ya inganta hadisi Abu Huraira dangane da mutanen nan guda uku da suka shiga cikin kogo suna cikin kogo sai ga babban dutse ya zo ya rike su suka kasa fita dangane da wannan dutse suka rasa yadda za su fita a lokacin nan daga cikinsu sai wani ya ce musu babu yadda za a yi fita daga cikin wannan kogo sai dai mu yi tawassuli dangane da ayyuka na alkhairi da muka yi ga Allah subhanahu wataala kuma muka san aikin nan babu riya a cikinsa duk aikin da kai ka san kayi shi ga Allah subhanahu wataala kuma babu wanda ya sani kuma kayi shi babu zanzan riya a ciki to duk lokacin da ka shiga cikin kunci kai tawassuli da ga Allah dangane da wannan aikin to Allah subhanahu wataala zai fitar da kai dangane da damuwar da kake ko kuma Allah subhanahu wataala zai biya maka bukatarka daga cikin su mahallin shahid cikin mutanen nan guda uku ɗayan su yace ya Allah na kasance ina da iyaye guda biyu sannan kuma ina da iya da matata amma makiyayi ne idan ya fita ya tafi kiwo to abincin su nono ne in ya zo nono ya kawo to baya kai ma ƴaƴansa da matarsa sai ya ji ya fara ba iyayensa cin sun sha sannan kuma ya zo kama ƴaƴansa shi yasa wani malami yake ba da kistar wani mutum dan ka san tausayi ga iyaye mutum ne wanda da kansa yake faɗin wannan magana mahaifiya ce gare shi mahaifinsa ya rasu to kuma in ya shigo cikin gidan sai ya fara zauwa kewayen mahaifiyarsa sannan ya je kewayen matarsa to ranar da ya zo da dare ya je ya sayo nama ya kumso a leda yana zauwa ya yi tsammani mahaifiyar tana cikin daki kenan zai fice ya kai matarsa kawai shigo da yake yi dare ya yi da ke babu mutula a gidan kawai sai tara mahaifiyar a daidai karamar katangar tana jiran to da ya ganta a zaune sai ya dora wannan naman saman katangar sai su kunna babu gobarci sai ta cika mai gobarci wallahi ganin shi baka zo ba lafiya kuma yanzu kaga wannan ya tsoka bici daga makwabta a kan daga bazan ke bacci ce barka zo ba kawai kuma ya kama shi yace sai mu waje da ya wuta waje kawai sai ya ƙara so wata leda daban ta namu yace to mamma ni ma ga wannan ki ƙara wannan kawai kamar ki ba mu da ma na so wani zan kai ma iyali to kaga ni irin wannan ai ba da ne bane mutum ya kasance a kan raka da za ka siya ma matarka ta yi mai da gaba daidai ba ne ko da matarka za ta yi kishi da kai yo kishin da za ki yi da ni ba sai da ma'aikiyar ta mata ayyukan kika gani in ka siya ma matarka a tamfa ta jika 20 to ya kamata ma'aikiyar ta in ma baka siya mata ba ta 25 ka siya mata 20 ne domin ya kasance yadda kake so matarka kai kawo ta sa kaya masu kyawu ma'aikiyar ka ma da ta ai warwa da ce ka ba ka nan ma ta da take kan cikin ta mai kyau to shi ne daga cikin bayan Allah nan na uku mutumin nan sai ya Allah na kasance duk idan na je na tazo nonon abinci ba na kai ma iyalai na sai na zo na kama iyalai na amma wata rana sai dare san kiwo yana zuwa ya tazo nono da ya zo sai da mahaifansa guda biyu duka su yi barci ya ga ya tada su ya ba su wannan nonon ya ga bai bada da saboda Allah ya ba su dama su yi barci su huta kuma yanzu ya tara su domin ya ba su abinci kawai sai ya ba su ya tsaya yake kira ya tashi ya ba su wato wannan nono a lokacin nan ƴaƴansa kuma ga yunwa ta dame su sun zo suna kama jingarsa suna baba ba mu abinci yake ba ƴaƴansa yana kira ya ba uwansa su tashi ya ba su bawon Allah nan yana sai da alfijir yake zo uwayen suka tashi
ya ba su wannan nono abinci suka sha suka ce Allah maka albarka sannan je kai ma iyalansa suka samu suka ci to yanzu haka muke yi wani za ka ji ka tarar gidansa cike da abinci amma wallahi iyayensa abincin da za su ci ma aiki babu abin da yake faruwa yanzu ke to za a yi muka alheri a haka to shine a lokacin da yace ya Allah in dai wannan abin da nake ma iyayena wannan ibada umarni da kai mu kyautata ma iyayenmu in dai har ni yayi wannan dan neman yardanka to ya Allah subhanahu wataala wannan dutse da ya rufe mu a cikin wannan kogo ka bude mana mu samu mutu kawai aka sai ga dutse ya bude daga ciki dukkan su suka fito bayan Allah saboda Allah subhanahu wataala ya karba addu'arsa ya nuna cewa bautar da yake ma iyaye wato kyautata ma iyayensa da yake yi kenan Allah subhanahu wataala ya karba shi yasa Muhammad Salih al-Munajjid babban malami a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana a masallacin manzon Allah yana karanta wannan hadisi yake gaya ma ɗalibansa da suke gabansa yake cewa ku ba da labari yanzu inda mu ne muke cikin dutsen nan gabaki ɗayan mu da muke cikin masallacin manzon Allah sai ya kasance dutsen nan ya zo ya rufe muna ciki to kowanne daga cikin ku ya tunani ya gani wani aiki ne ya san ya yi shi dan Allah babu riya a ciki wanda zai iya gabatar da shi dangane da mutar da cikin wannan rana sai ba ta ne ba wani ya faɗi mun a'a kawai suna a zuciya ka gani to haka ne kinai ya kasance kullum kana da garanti na cewa akwai ayyuka na alkhairi da kake yi domin Allah subhanahu wataala kuma kana yin shi ba dare ba kuma kana yin shi dan Allah ya baka lada to wallahi duk lokacin da kake cikin kunci kuma Allah subhanahu wataala zai kula in wata bukata ta kake nema kai tawassuli da wannan aikin Allah subhanahu wataala kenan zai fitar da to amma saboda yanayin sanyi ya kamata kenan mu tsaya nan abinda muka faɗa ya zama daidai Allah subhanahu wataala ya ba mu lada wanda muka yi kuskure Allah subhanahu wataala ya gafarta mana ya shafe da zukatanmu wannan aure da aka yi Allah subhanahu wataala ya sanya albarka da aurace da aka yi cikin wannan wata Allah subhanahu wataala ya sanya albarka fitintunu da suke ciki kuma Allah ka kare ƴaƴa da zuriya ta gari Allah subhanahu wataala ka samar da su a madadin wannan aure da aka yi rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk